wanda ya zo ya ce mana wai mu kyale musulmi mu zaɓi kirista to fa son zuciya ya faɗa mana. Na faɗi wannan magana a Kano zan sake mai ta yanzu. Ka san a Kano ni akwai yan ɗarika tun ba rama ba rawatan sun ce sun yanke mu hukuncin kisa. Tun suka ce sun yanke mu hukuncin kisa an yi waye har program aka yi a rediyo live aka yi zage-zage da hayaniya da cin mutunci iri-iri da sauransu. Aka duk wannan malaman suka kasa sai suka nemo mawaka na ce aiki kenan. Ma'ana malamai sun kasa yanzu an koma kan mawaka su tare musu faɗa a yi kage a yi zagi da sauransu. Amma wallahi tallahi duk wannan abin bai taɓa sa ni na canja abin da nake ganin shi na fahimta Qur'ani da hadisi ba. Abin da nace da su nace tabbas idan aka zo zaɓe a wuri ga musulmi tantagariya wanda yake ana sa ran kwatanta gaskiyansa ga wani musulmi rubaba nace zan zaɓi wannan tantagariyan in kyale rubaba idan aka zo zaɓe ga Kirista amma ga musulmi dan Tijaniyya ga musulmi dan Kadiriyya wallahi tallahi musulmin nan dan Tijaniyya ko dan Kadiriyya shi zan zaɓa ba zan zaɓi Kirista ba. Idan wani malami ya ce shi ba zai zaɓe ni ba ni dan Izala ne ko ni ahlus sunna ne yana da hujjar da zai je faɗa wa Allah, amma ni in na ce a zaɓi Kirista a kyale dan Tijaniyya ba ni da hujjar da zan faɗa a gaban Allah. Ni ba wai ramuwa nake irin ta mutane na kan titi ga magarin mutane ba, duk wanda ya zage ka kai ma ka ce kai ma haka ba haka bane ba. Menene maganan nan da ake faɗa jama'a suna ji addini ce, za a tambaye mutum akan ta ranar tashin kiyama. Wallahi sai Allah ya tambaye ka abin da ka faɗa wa mutane, me ka dogara da shi ko me hujjarka. Wani ya ce duk da zagin da yan Tijaniyya suke mana da menene ce duk zagin da suke yi din fa. Domin ni na yadda cewa 70 zuwa 80 cikin 100 ɗinsu an ba su addini ne a gungunci. Waɗansu suna yi da ikhlasi gaskiya iyakacin gaskiyar suke kuma da yawa abin da zai nuna maka haka ka kwatanta tsakanin shekaru 10 da suka wuce da yanzu. Dan Allah yanzu ana samun sababbin mutane su zo su shiga Tijaniyya so ake a daddanne na ciki kar su fita irin gafiya ta tsire da na bakinta. Amma ahlus sunna duk inda masallacin ahlus sunna yake me yake yi karewa yake duk inda ba masallaci ma yanzu akwai, inda da masallaci kaza ne yanzu akwai, duk inda ahlus sunna suke. To kaga ya za ka hada da waɗannan da waɗancan mutumin da ka riga ka ci nasara irin wannan akan shi me yana kana rikici da shi kuma nasarar ba ta ka bace ba, nasara ce ta Qur'ani da hadisi, addini ne na fitra. Saboda haka ya ƴan uwa dan Allah kar waɗansu daga cikin ku wai dan an faɗi magana akan su mummuna wani ya je yana cewa wai shi ma da zaɓi dan Tijaniyya ko dan Kadiriyya gara zaɓi Kirista. Wallahi kuskure ne, billahi lazi ka faɗi wannan baka da hujja a wurin Allah ranar tashin kiyama a iyakacin ilimi na da bincike na. Wallahi a yau dan Tijaniyya ya wuce suka tsaya zaɓe shi da Kirista, na rantsa da Allah dan Tijaniyya din zan zaɓa dan shi yana jin shi musulmi ne shi. Amma in aka same shi ranar da zai fito ce shi fa ba musulmi bane ba shi dan Tijaniyya ne sai ce to kaga wannan ya bani adireshin sa. Ya kamata ku fahimci wannan da kyau. Wallahi 70-80 cikin 100 din su wallahi an kifa su ne ba daidai ba. Kuma babbar hujja da na faɗa muku shine ku gane tsakanin masallatan ku da nasu. Kuma duk abin da za ku ce ganin malaman yanzu ran suna ɓaci suna ganin mutane suna ta fahimta. Abin da sai ka bi dare ana yanga kafin a baka, yanzu a rediyo ma ake rabawa, duk wanda zai karɓi Tijaniyya a rediyo za a bani. Amma da sai ka bi dare sai ka yi wasu da sai ka kama kafa a ce ka dawo gobe ka dawo jibi to ka yi waye yanzu kuma duk an riga an fahimta duk an gane an yi walƙiya, duk wanda yake cikin duhu ya fito mun gan shi. Walƙiyar Qur'ani da hadisi ta haska. Bara rayuwa Kirista kai ku ce Allahu Akbar.